Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rashi darajati wadudu kashfi ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba daya. Muhammad ne. Yau akwai sirrin da nake so in bayar. La yastaghfannahu. Mai gida wannan yana ayyuka da yawa. Ayyukan da wannan yake yi nake so in bawa mu matasan malaman, ko kai malami ne ko kai ba malami ba ne, mutum dai wanda abu guda uku ya shiga maka rubi, ko kuma an raina ma hankali, ko kuma wani abu. Saurara rubutun da haka za ka rubuta hatimi ne. Ka gani shi? La yastaghfannahum. Kaga tsakiya nan, tsakiya idan kana so ka mallake mutum, ko namiji ko na mace, ko na mace ko namiji, wanda ake so a mallake shi, idan an rubuta, kaga wannan, idan an rubuta haka a jikin allo, za a rubuta da tawada, wanda ake so a mallaka sai a sa sunanta a sama, wanda yake so ya mallake mutum ya sa sunan shi a nan, a wanke shi. Rubutu wanki ɗaya ne da auduga za ka goggoge a jikin allo, da auduga za ka goggoge. In ka goggoge da auduga, wannan audugan za ka nemo nama ne, amma hanjin dabba ya fi, hanji gashashe a ciki za ka saka wannan audugan. Idan ka saka cikin gashashen hanji, za ka nemo, idan namiji ne yake so ya mallake mace, za ka nemo kare namiji sai ka jefa masa. Idan karen ya ci, kafin karen ya gashi, billahi lazi illa huwa, zaka ga wani resulta cikin, zaka ga wani mission da cikin wannan mission din da ka saka, ko ka mallake namiji, ko ka mallake mace, ko ka mallake oganka, ko ka mallake abokinka, ko ka mallake, in kana so dai ka mallake mutum, ko mace ne take so ta mallake mace yar uwarta su zama kawaye ba ta wani hanya ba. Namiji ma in kana so ka mallake matanka ba matan wani ba, to haka ake yin ta. Bayan wannan, matasan malamai wanda wani zai zo ya same ka gaya maka magana, sai ce maka ka je ka yi duk abin da za ka yi. Bari in baka wani sirri na magani 'yan iska waɗanda suke kaskantar da malamai, waɗanda suke shiga hanyar malamai. Bai da tsayi ma, kuma ba aikin shi ba wahala ma, kuma in ka yi ta shi ke su ɗaya ake rubuta ta. Bari nuna maka aya, baya da wahala gashi, amma da ruwan albasa za ka nemo, ka daka albasa. Idan albasan ta yi laushi sosai, ka nemi burkunu ka ƙara zuba albasa, ka daka sosai, sai ka nemi ruwan tawada kaɗan ka zuba a ciki, sai ka kwaɓa su tare, sannan sai ka rubuta wannan kafa ɗaya. Ya gani shi? Ai na yi kamar hatimi a tsakiya. Mutumin da ya ce maka ka je ka yi duk abin da za ka yi, ka sa sunan a tsakiya kawai, sai ka wanke. Idan ka wanke, sai ka juya ƙwarya ko kuma a kwano ko a roba ko a baketi, sai ka ce wane
kai ne ka ce in je in yi duk abun da zan yi, to gani nan na watsar da kai, na watsar da lamarin ka. In a tsaye kake ka kwanta, in a kwance kake karka tashi, in a zaune kake ka kasa tashi akan kafanka, in kana tsaye akan kafanka ka zauna. Tsinuwan da ka dama ka faɗa ka tofa ka watsar, sai dai ruwan ƙasa bai shanye ban, ƙasa ya shanye an gama. Da gidan ni ba zan baka sirri biyu ba, faɗaya zan baka. Mu je zuwa suna nan da yawa ma.